Wannan application ɗin da zan nuna muku yau zaka iya storing abubuwan ka tun da kan hoto, bidiyo ko file akan sa har da ya kai na girman 1 terabyte guda ɗaya akan wannan application ɗin kamar da Google Drive. To shi abin da yasa na yafi Google Drive ne wannan yafi Google Drive sauƙin amfani. Misali in muka shiga wannan application na mai suna Treebox, zaka ga sunan na nuna muku akan screen, zaka iya zuwa kan Play Store ko App Store ɗinka sai ka je ka ɗauko shi. So nan shine mashiga, zaka iya shiga da Google ɗinka, zaka iya shiga da Facebook, zaka iya kuma login in already kana da account kuma ka canza waya kuma kana so zaka dawo da abubuwanka sai ka login da nan inda na nuna muku da arrow ɗin. So ni ina so na login da Google sai na haka sign in Google, sai na zaɓi Gmail ɗina wanda already yake kai, sai na taɓa shi sai na register. Da wannan application ɗin zan nuna muku zaka iya storing komai naka kuma ko da a ce ka canza waya still zaka iya yin backup ɗinsa. Za ku ga enable backup automatically ko kuma dai irin in kana so yi daga baya bayan ka gama set application ɗin sai kai backup ne. To anyway dai bari mu sa ask me later din. To wannan ne yake nuna muku idan kana so kai upgrading in 2 terabyte ne. Let's say misali a ce kana da manyan bidiyo da kake da masu amfani wanda kake saving account application din har ya cika 1 terabyte din nan. Still zaka iya zuwa nan ka upgrading wanda za ku ga $2.99 wanda a kudin Najeriya ba zai fi naira 1,500 ba ko 1,800 sai ka je ka biya da application da ake biya ko kuma misali da ATM din ko ba stakan da kuma wani kala ne. So mu yanzu bari mu skip daga can sama za ku ga ina skip sai ka taba. In ka taba skip so za abu na gaba da zamu yi shine zamu ƙara skip. Muka skip to nan shine cikin Treebox mu. Idan muka duba daga nan za ku suna cewa zaka yi storing document guda 1,600,500 dan kuma za su taimaka hotuna 400 akalla zaka yi storing akan wani application din, sannan kuma da bidiyoyi akalla manya guda 250 kamar yadda kuka sani dai bidiyo manya suna cin waya. Wannan application din abu biyu ne babban amfanin sa. Na farko shine yadda zaka dinga adin abubuwa a ciki kana saving din su, sannan kuma daga baya shine yadda zaka dinga yin backup ka dawo da abubuwan ka in case idan ka canza waya. So yadda zaka dinga yin adin abubuwa a ciki shine za ku ga gashi nan ga wani plus na nan wajen sai ka taba shi. Kana taɓa plus ɗin nan gashi nan in bidiyo ne ko hoto ne ko document ne duk abin da kake so zaka iya adin daga cikin sa sai ka taba daga ciki. To yanzu bari mu gwada yin adin din hoto, muna tafiya da practical zai fi daɗi. To idan muka allow zai nuna mana hotunan mu duka gaba daya nan, sai mu zaɓi hotunan da muke so ko guda ɗaya ko guda biyu ko guda 1000 nawa ne zaka iya adin a cikin wannan application din baka da problem. So wannan su ne kan hotunan wayana na yi ko barin ɗinsu ne saboda scratch. To amma ko guda nawa ne yanzu misali bari let's say ne bari na adin din wannan guda ɗaya, bari ɗora wannan gashi nan za ku ga upload daga nan, in ma kuma suna da yawa sai ka bi duka makin ɗinsu gashi nan da ne upload za ku ga upload nan daga nan sai ka taɓa upload use cellular data. So za ku ga gashi nan uploading yana uploading. In kuma kana so za ka yi backup sai ka danna can mai kama da ajan alamun profile ɗin nan sai ka taɓa shi. Sorry in ka taɓa shi haka za ku ga shi nan automatic backup daga nan wajen kana taɓa shi hakan nan, so sai ka buɗe nan wajen sai ka bar shi a buɗe sai kai back. So idan har ka taɓa ɗoro wani abu a kai ko ma meye ne za ka gan shi a nan. So wannan shine dai dangane da wannan application din. Abu bi kamar yadda in ga muku shine na farko nan wajen plus inda zaka dinga adin sai ka je kai adin din da abin da zaka yi. In kuma kana so kai backup sai ka danna can wajen mai kama da alamun profile din nan sai ka zo nan wajen gashi na automatic backup sai ka buɗe shi. Balle ma baka da problem yawanci inda irin wani application ne kana ɗora Gmail ɗinka wanda already ka riga da kai register da shi, idan kai login yayin da ka buɗe sabon application ɗin akan wani sabon wayanka ka already zai riga da zai maka automatic backup in ka riga da ka buɗe automatic backup kamar yadda nuna muku. So shine dangane da wannan application ɗin da kar kuma ta kuma na subscribe sannan ku yi like bidiyon nan zaka yi tura wani dan uwa shi ma ya kawo. Thank you.